أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yau muna ɗauke da asali ko kuma wani ɓangare na tarihi na annabi sallallahu alaihi wasallam daga wato farko daga haske zuwa tajallansa jikin annabawa zuwa tajallansa jikin waliyai zuwa ma'ana wato iyayensa kenan bayan annabawa zuwa tajallansa cikin mahaifiyarsa zuwa fitowarsa duniya da rayuwar shi a wannan duniya da abubuwan da suka faru da kuma wato asalin har zuwa tajallinsa ila rafiqil a'la ma'ana wafatinsa kenan. Insha Allahu za mu fara kawo muku wannan karatu daki-daki in Allah ya yarda ɗaya bayan ɗaya da fatan Ubangiji Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Ubangiji ya karbi ibadunmu, Allah ya yarda da mu albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne na Allah wanda Allah madaukakin sarki yake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitabi wa ya'fu an kasirin qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wato a takaice mahallin shahid shine qad ja'akum min Allahi nurun. Malaman tafsiri da dama sun yi magana akan wannan haske cewa haske ne na annabi sallallahu alaihi wasallam shine Muhammadun Nur. Wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna shekara dubunnai a lokacin da babu kirgen shekaran, babu wata, babu sati, babu kwana, babu awa, babu minti, babu second. A wannan lokaci babu rana, babu dukkan wani abin da za a iya cewa wannan sunansa halitta. To Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi tajallan wannan haske daga jikin haskensa. Shi yasa Allah yake cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wato hakika haske ya zo muku daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki da kuma littafi mabayyani shine littafin da babu kamarsa shine Alƙur'ani. Wannan haske ya zauna yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya zauna iya tsawon lokaci kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalamu ya ji Ubangiji Maɗaukakin Sarki halara ta ce masa ya Jibrilu qaddasni, ya Jibrilu majjidni, ya Jibrilu hammidni. Wato a lokacin ya ce fa fahima an nasmi Jibril, ya ce sai na fahimci ashe sunana ne ma mala'ika Jibrilu. Zai tsarkake Allah, nemi kusanci da Allah, ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce to bayan buɗar idonsa da gane wannan kalami na halara babu abin da ya fara ganewa sai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin wannan suna da Allah ya rubuta yana tajalli a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya yi tajalli ɗin. To mala'ika Jibril ya tambayi Allah
na gane ma'anar la ilaha illallah, na gane ma'anar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wane ne Muhammad? Allah ya ce, ya Jibrilu laulahu ma khalaqtuka, ba dan shi ba da ban halicce ka ba. Wa laulahu, ba dan shi ba, wa ma khalaqtul jinna wal insa, da ba zan halicci mutum da aljani ba. Walan nara walal jannata, ba zan halicci aljanna ko ba zan halicci wato wuta ba. Walas sama walal ard, ba zan halicci sammai ba, ba zan halicci ƙasai ba, da kuma sauran halittu gabaki ɗaya. Wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suke da mala'ika Jibrilu akan wata qadiyya, shine yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan abubuwa tsakaninsa da ubangijin shi. Amma abin da yasa ya gaya annabi ba wai dan annabi bai sani ba, a sai dan waɗanda suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ƙara sanin manzon Allah, su ƙara fahimtar wane ne manzon Allah, domin zaman da yake tare da su cikin jiki da jini ya amfanar da su. Da fatan Ubangiji Allah ya taimake.